Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta tuba mu babu shauƙiya. Mubarak ya musaliki aiki ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu kallon da sauraron mu barkamu da wannan lokaci sannan da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na sauraron ruwan da yake zuwa muku akan tashar kokarin jiyan Mubarak M Sani TRK, shirin da yake zantawa da Malam Mubarak akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, musamman bincike akan auratayya ko kasuwanci da ma sauransu. Farko wanda lokaci yau ma muna tare da Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shirin. To Malam, yau ma za mu ɗora kan tambayoyinmu da muka saba ansa daga masu bibiyar wannan shafuka namu. Mai tambaya na farko ce sunana Hassan, kuma mahaifiyata sunana Aliyu kai, mahaifiyata kuma sunanta Hassana. Malam, ina so a mana bayani akan burjina da kuma yanayin yadda zan yi wajen neman arzikina, wato garuruwan arzikina da sana'o'ina da ma kwasa-kwasai na karatuna. Mai tambaya ta biyu ta ce sunanta Aisha, ita kuma mahaifiyarta sunanta Hassana. Ita ma ta ce a yi mata kwatankwacin bayanin da Malam Aliyu ya aiko da tambaya, wato ta san wace ce ita kuma da al'amuran da ya kamata ta fuskanta tun daga neman ilimi zuwa kasuwanci da neman kuɗi da sauransu. Za mu kalli wannan tambayoyi ne guda biyu. Malam bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai a wanne za mu fara ɗauka? Na farko ya ce sunansa Aliyu, mahaifiyarsa Hassana. Ta biyun ce sunanta Aisha, mahaifiyarta Hassana. Duk tambayar iri ɗaya ce. To, alhamdulillah, idan za mu fara ɗauka da namiji. Na'am. Tunda a rijal qawwamun 'ala nisa. To, da farko dai idan mun yi lissafin sunan shi Aliyu, ba za mu lissafa mu gani Aliyu. To, Aliyu kaga burjin sanari ne. Na'am. Zai ba mu burjin a ƙausu. Na'am. To kaga shi zai iya yin sana'o'in da ya danganci kayan wuta. Electronics kenan. Yawa electronics, da kuma sana'an harkokin fanka, da kuma firiji da microphone, da kuma sana'an irin su MP3 ɗin nan, irin su TV, irin su kayan kananzir, fetur, itace, gawayi, gas kuka, irin sana'an karafuna, irin su gwangwan, irin keke haka, ƙofofi, ƙirƙiran ƙofofi, irin su kiwalda ɗin nan, kiwalda ake cewa ku? Da ma aikin walda kenan. Yawa da irin su walda ɗin, da kuma kayan wuta, da kuma ɓangare na kuma da kuma irin su shaddoji. To Malam, a kayan wutan zai iya ma gyaran wutan ne? Sosai ma kuwa. A irin su ne ake samun manya-manyan yan nefa. Da kuma sana'ar da ya danganci kanikanci fa? Sosai shi ma zai iya yi. Masha Allah. Sosai ma kuwa. Sannan kuma da za a iya yin soja ma, aikin soja. Amma aikin soja in ya samu ya zama mayaki ko kuma mai ƙera makamai. Na'am. Duka zai iya yi. Na'am. Ko wanda ake zaune da ɓangaren bam haka da sauransu. Yawa. Sannan kuma a ɓangare na aiki to zai iya yin injiniyarin ɗin, da kuma sana'ar abin da ya danganci ƙira ko wani aiki na kamfani. Na'am. Ƙarfe haka wanda za a dinga ƙera wasu abubuwa. Sarrafa ƙarfa. Yawwa, ko gyaran abin hawa kamar yadda ka faɗa a baya. Gaskiya ne. Da gyaran wuta. Na'am. Kaga shi ma ka yi tambaya a Gaskiya kai. ne. Yawwa, sai ƙirƙiran sababbin abubuwa da sauransu shi ma duk zai iya yi. Yawwa, to lallai wannan su ne a taƙaice. Sai sana'ar madirin, irin su kafinta ma duk zai iya yi. Na'am. Irin su duk dai su ne sana'ar buga rafta ɗin nan. Duk kaga dai sana'ar. Furniture. Yawwa, dukka zai iya yin su. Sarrafa katako. Yawwa, zai iya yin su. To kamar garuruwan da ya kamata ya je don neman arziki. Na'am. Duka a ƙasar mu Najeriya. To kamar a ƙasar mu ta Najeriya zai iya zuwa Abuja. Na'am. Zai iya zuwa Anambra, Ekiti, Yobe, Maiduguri, Na'am. irin su Taraba.
Malam kaga kamar garuruwan nan suna da zafi kamar yadda ɗabi'a shi take mai zafi su. gaskiya ne. Na'am. Ƙasashe kuma fa. To ƙasashe zai iya zuwa irin su Saudiya, Qatar, Oman, Bahrain. Yankin Larabawa kenan. Yawwa shi ma zai iya Yana da zuwa. rabo. Yawwa insha Allah zai iya zuwa nan yankin. Na'am. Da yardan Allah. Sai dai in yana so a cikin su din za mu iya tantance mai wanda zai fi samun kuɗi. Haka su ma garurruka da ƙasashe. Na'am. Za ka ga wani a garurrukan wani in tufafin in ka sa ya maka kyau wancan ma in ka sa sai ka ga ya fi na da kyau. Gaskiya ne. To haka a garurruka ma akwai wanda zai fi samun kuɗi da su. Na'am. Insha Allah. To kamar shi wannan Malam Ali kamar waye in ya mu'amalance shi a burji ko mutum ɗaya tasa za ta fi zuwa ɗaya da shi. Na'am. A ɓangare na burji. Na'am. To. Man mu'amala ta kasuwanci haka. To zai iya mu'amalantar mai burjin mai burjin to kaji ya kwanta muku. Na'am. To wataƙila kafin tashi za ka na manta burjin. Na'am. Amma akwai burjin da shi ma zai iya mu'amalanta. Za a samu alaƙa mai kyau. Insha Allah za a samu alaƙa mai kyau. Na'am. Abubuwan ne da yawa. Gaskiya ne. Matar Ubangiji. Gaskiya ne. Domin Allah ka tambaya ta biyu ita sunanta Aisha wadda mahaifiyarta Hassana ita ma kamar yadda mahaifiyar Aliyu take Hassana. Na'am. Ita ma tambayi iri ce. To alhamdulillah ita ma bara mu lissafa mu ga yanda abun nata zai kama insha Allah. Aisha. Na'am. Mahaifiya Hassana. Na'am. To Hajiya Aisha mahaifiya Hassana. To ita kuma za ta kasance burjin Mizanu. Amma ita ma nari ɗin ce. Ita Hawa'i. Hawa'i ce? Mizanu ce. To. Lallai kam. Na'am. To ita kuma ita mai tambayanta. Ita ma ta ce bayan sanin burjinta kuma tana so ta san irin sana'o'in da ya kamata ta yi ta fuskanci ko karatu da kwasa-kwasai kuma yadda za ta je domin neman. Ita kuma wannan Hajiya Hassana. Aisha. Aisha. To ita ta iya yin sana'ar turarurruka. Yawwa. Ita babban ɗabi'anta shine kauɗi. Kun surutu. Shi kuma wancan Aliyu da muka faɗa yana da zafin rai da zuciya. Da fushi. Akwai kuma ƙoƙarin neman na kai. Baya son raini. Yawwa baya son raini. Yawwa. Sannan kuma za ta iya sana'ar abin da ya danganci turarurruka maganin feshi. Da kuma sana'an gwari. Da fetur ita ma za ta yin gas kuka da fetur da kansa. Da sana'ar huluna da agogo. Da cosmetic. Da sana'ar hoda man shafa. Irin kayan shafe-shafe furnitures. Sana'ar dabbobi. Bangaren aiki kuma za ta iya yin bangaren abin da ya danganci transportation. Yawwa sannan da sana'ar fatauci. Shine a sai kaya daga wani waje a kai su wani waje. Yawwa a siyo irin na can a kawo. Da kuma gyaran agogo. Cajin waya. Kwamfuta. Irin communication ɗin da za ta iya yin harkokin. Da kuma sana'ar takalmi da gyara ko saƙin hula. Duka za ta iya yi ko kuma ta buɗe wani a ɗora shi a da sunan nata ne. Yawwa da sunan nata. Shi ma Allah ya za ta samu ɗaukaka a ciki sannan kuma za ta iya yin sana'ar fim. Wasan kwaikwayo. Yawwa da fim da waƙa. Da siyasa. Da kuma sana'ar rubuta labarai. Ko sana'ar duk da dai bai dai ba abu ne da za mu ce mai amfani ba. Amma kuma wasu na cin abinci da shi rawa. Raye. Gaskiya ne. Inda Allah ya rubuta gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa sun samu abin da muna a Hausa ma muna da su ga su na da su Umar ɗan Shari da su wane ne. Da Allah ya musu. Wani ma ya ce ma wai hala Umar ɗan Shari yana da aljanan waƙa. Ai tauraruwarsa ta waƙa ce waƙan ce mana. Gaskiya ne. Allah ya bashi. Gaskiya ne. Irin su. To inda ya kamata ta fuskanta don neman arzikinta kamar garuruwa a Najeriya. A Najeriya za ta iya nufan irin su Kaduna,
irin su Filato, irin su Maiduguri ita ma da Taraba, irin su to da dai sauransu suna da yawa. To Allah ya saka da alheri. Allah ya kai malam gida lafiya. Malam sai ya sallama da masu kallon. Assalamu alaikum. Arke na mu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.